sanadin hudu. Wata gobara da ta tashi da yammacin jiya ta yi sanadin ga hudu 'yan gida ɗaya. Ku biyo mu domin jin cikakken wannan rahoto. Da ka zama gatana. Wata gobara da ta tashi a unguwar Kurna babban layi da yammacin ranar Talata ta yi sanadiyar rasa rayukan mutane hudu 'yan gida ɗaya. Wani makusancin gidan da lamarin ya faru ya shaidawa manema labarai cewa gobarar ta tashi ne da misalin karfe 4 na yamma, ta kuma shafe kusan awanni 2 tana ci. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta tabbatar da faruwar wannan lamari ta bakin mai magana da yawunta Saminu Yusuf Abdullahi. Ya kara da cewa mun samu labarin faruwar wannan al'amari ta hanyar kiran waya da misalin karfe 5:10 na yamma daga wani mai suna Tijjani mai kuɗi. Daga nan ne muka tura jami'anmu na Kurna da Sabon Gari inda suka kai ɗauke gidan sannan suka kashe wutar. Saminu Abdullahi ya ce gobarar ta kone ɗakuna guda 2 sannan da ɗakin girki, ta kuma rutsa da mutane 5 waɗanda 4 daga cikinsu sun rasu nan take. Waɗanda suka rasu sun haɗa da Mubarak Aliyu Iliyasu mai shekara 22, sai Fa'iza Aliyu Iliyasu mai shekara 17, sai kuma Khalifa Aliyu ɗan shekara 18 da kuma Siraja Aliyu Iliyasu mai shekara 15. Sai kuma wadda aka ceto Khadija Aliyu Iliyasu. Kara da cewa tuni aka mika gawarwakin da kuma wadda aka ceto zuwa asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke Kano. Sai dai mai magana da yawun hukumar ya ce da kawo wannan lokaci ba a gama kammala rahoton sanadin abin da ya haddasa wannan gobara ba. Baya kokawa gashi soyayyarka nake ne